Bismillahirrahmanirrahim. Kowa iya Allahnsa babi na 39. Na manta Jamil zai bala'in takura a kan sex. Wallahi ni dai na yi nadamar masu gujewa shimfiɗarsa. Ga shi wai saboda haka ma ya yi auren. Kai Allah ya sa ƙarya yake min. Na shiga uku, ta ya zan iya sharing ɗin Jamil da wata? Nimra ta ce tana ƙara rushewa da sabon kuka. Hindu kuwa ta kwashe ta da harara tana aikin gama ya riga da ya gama. Zama da kishiya dole, don uwarki na ga hanyar da za a bi a ci gaba da cika mana baki. Jamil ya min kaza, Jamil ya min kaza. Sai ma kin koma kin ga wacce ya aura. Kai Allah na gode ma. Duk ta ce a cikin zuciyarta ta miƙe tsaye tana, ki bar kukan haka, kar ki ciwon kai, ki zo ki kwanta mu samu mu ɗan yi bacci, gobe da sassafe sai mu wuce Bauchi. Nimra da ke ƙara gwada wayar Jamil ta girgiza mata kai, har lokacin hawaye take tana, ki kwanta Hindu, ba zan iya bacci ba. Ta ina ma zan iya bacci ina zargin mijina ya ƙara aure. Wallahi ba zan iya ba. Hindu kin ci sa'a a rayuwarki, Ahmad na ƙaunarki. Kin ci sa'a sosai, da ma ni ce ake so haka. Ni ɗan kyautar ma da ya ɗan min kwana biyu har goranta min ya yi. Na san Ahmad ba zai iya miki kishiya ba yadda yake son ki ɗin nan. Ta ina zai min kishiya Nimra? Na faɗa miki wallahi ba na sassauta masa, rashin mutunci nake masa. Ba na yadda ya taka ni, shi yasa yake bala'in shakkata. Kuma ke duk kika jawo wa kanki kike nuna wa Jamil so kamar hauka. Har kina nuna masa ba za ki iya rabuwa da shi ba. Dole ya ringa miki abin da ya ga dama. Ni dai shawarar da zan baki wallahi idan har mun koma ya tabbatar da ya ƙara auren nan, wallahi kar ki tsaya wani magiya ya sake ta ko wani abu. Ki masa kace-kace idan har duk abin da kike masa zai iya miki kishiya, wallahi baya son ki. Ya za a yi yadda kike da zafi da haɗuwa haka wai namiji ya miki kishiya? Ya san yadda ake kawo miki hari a kullum idan muka fita? Yanzu don Allah dubi Anas ɗin nan yadda ya haɗu ga kuɗi. Ji yadda ya mutu a kanki. Ai idan kika ga ba za ki iya jurewa ba ki ce ya baki takardarki kawai, wanda ya san darajarki ya aure ki. Ina son Jamil ƙawata, ba na so mu rabu sam. Ban ga namijin da zai kai min shi ba. Shi yasa nake ganin ba zan iya rabuwa da shi ba. Na san shi ma yana so na. Hindu tun da har ya san na zo Kaduna biki amma bai ɗauki wani mataki a kaina ba. Ina dai addu'a Allah ya sa dai wasa yake min. Ai shi kenan. Ni dai shawarar da zan baki, kar ki yadda namiji ya wulaƙanta ki. Don idan har auren da gaske ya ƙara, gaskiya baya son ki. Duk abin da kika masa bai dace ya miki kishiya ba. Don ƙarshen wulaƙanci dai a ce namiji ya ma kishiya, wanda hakan na nufin ya fa samu wacce ta fi ki. A ce duk yadda kika haɗu ɗin nan a ce kina da kishiya. Haba mana wallahi kin fi ƙarfin zama da kishiya gaskiya. Nimra ta ce to ya zan yi Hindu? Jamil fa yadda yake magana kamar zai iya rabuwa da ni. Kuma ina ƙaunarsa, ba na so na rabu da shi. Ke kike ganin kamar zan samu wanda ya fi shi. Amma duk masu bibiyar nan ta wallahi 'yan iska ne. Ni ba zan rabu da shi ba insha Allahu, bai yi auren nan ba wasa yake min. Hindu baki ta taɓe ta nufi kan gado ta kwanta tana jin wani azabar farin ciki da nishaɗi na shigarta. Na farko na kishiyar da aka yi wa Nimra, na biyu kuma nutsuwar da ta samu da Muktar da ya kasa goguwa a kanta sam. Ba ta san ana jin daɗi haka ba. Sakayau take jin ta ga uban kuɗin da ke numfashi a akant ɗinta. Ai yanzu harka ta buɗe mata kenan, ba za ta taɓa bari Muktar ya kuɓuce mata ba. Don ceto ta ya yi daga zaucewa. Ya sama mata nutsuwa, ita ya kamata ta biya shi. Tana jin shaƙar kukan Nimra har bacci mai bala'in daɗi ya yi awon gaba da ita. Nimra wajen 5 na asuba ta hau haɗa kayanta a cikin akwatinta. Kanta bala'in ciwo yake mata don ko kaɗan bacci bai zo kusa da inda take ba. Don idan har Jamil ya ƙara aure ba ta san ta yadda za ta soma rayuwa ba.
hango Jamil da wata wai a matsayin matarsa ba ƙaramin ciwo yake sa zuciyarta ba. Hararo kawai wace wannan da ya aura ɗin take, ta san Jamil ba zai tsaya mata ƙarya ba, amma still so take ta yaudari kanta akan ƙila ƙarya yake mata don ya hukunta ta da laifin da ta masa. Tana gama haɗa kayanta ta faɗa banɗaki ta watsa ruwa ta ɗaura alwala ta fito sai a lokacin ma ta tuna ba ta yi sallar isha ba. Sai da aka fara kiran sallar asuba ta nufi wajen da Hindu ke kwance tana sakin numfashi ta hau tashinta tana jin dama ita ce ita. Dan da ta ce kam ta samu Ahmad a hannunta. Da ƙyar Hindu ta buɗe idonta da ke cike da bacci. Nimra ta ce ki tashi kin san da wuri za mu tafi, don so nake mu isa da wuri. Wallahi ba ni da natsuwa sam sai na ganna a Bauchi. Hindu ta ce kai don Allah ki bari mana 10 sai mu tafi. Asibancin na menene zaki? Nimra ta ce kai Hindu ya kike wannan maganar? Maganar kishiya fa ake, aure fa Jamil ya ce ya ƙara. Ta ya kike ganin zan iya zama har gari ya waye ko dai na tafi ni kaɗai? Hindu sai da ta yi da gaske ta watsake don banda tana so ta bi Nimra ta ga halin da ake ciki da ba abin da zai saka ta bi Nimra. Ita ma banɗakin ta faɗa ta ɗaura alwalan ta fito sai a lokacin ta tuna magariba da isha ma duk ba ta yi ba. Duk sai da ta rama sallolin kafin ta yi sallar asuba. Wajen 7 suka bar gidan don a haka ma Nimra kamar ta rushe da kuka saboda yadda ta ringa a zalzalarta kamar za ta tashi sama. Jamil kuwa sai da ya makara sallar asuba saboda mafarkin da ya rinka yi da Nana. Idan ya tuna yanzu Nana mallakinsa ce sai ya ji wani sanyi a zuciyarsa. Ko da idan da sallar asuba wayarsa ya ɗauko ya kunna sai a lokacin ya tuna yadda suka kwashe da Nimra a daren jiya. Yana kunna wayarsa message ɗin Nimra suka hau shigowa rututu. Duk bai damu da ya karanta mai ta turo masa ba. Ya ja tsaki don yanzu kam a gefe zai ajiye ta. Ya ji da amaryarsa. Message ɗin Nana da ya shigo ya sa shi saurin buɗewa. Ka faɗa wa Anty Nimra mun yi aure ne? Kaga tana ta kira na a waya don Allah kar ka faɗa mata tsoro nake ji. Wajen 2:15 ta turo masa message ɗin na dare a lokacin ma wayarsa a kashe take. Wayar Nanan ya kira don shi ya san ya ce wa Nimra ya ƙara aure bai ce ita ya aura ba. Don ya san idan ta dawo ma dole za ta san Nana ya aura don ba zai yi ma a ɓoye wacce ya aura ba. Bai san mai yasa Nana ke bala'in tsoron Nimra har haka ba. Bugu ɗaya ji ta ɗauka murya ƙasa-ƙasa ta gaishe shi ya amsa. Kafin ya yi magana ta fara magana tana ina kunna wayata ka kira ni Abuja sim. Jiya da daddare Anty Nimra ta fara kira na a waya. Ka faɗa mata ni ka aura? Jamil ya ce Nana kenan na faɗa mata ke na aura mana wai tsoron me kike ji haka Nana? Nana ta ce dole na ji tsoro Abuja sim akan mijin ƙawarta mata min gargaɗi. Ina ga yanzu idan ta san mijinta na aura dole na ji tsoro ni dai wallahi ba zan ma tare ba. Dariya Jamil ya saka yana wai to dukanki za ta yi ko me? Kar ki manta fa yanzu ke ba 'yar aikinta ba ce ba matsayinki ɗaya da ita. Akan me za ki na jin tsoronta har kina ba za ki tare ba. Lallai ma yarinya kar ki sa na zo na ɗauke ki a yanzu. Wallahi ba ma za a kai Asabar ɗin ba. Ina ruwanki da wata Nimra abin da ma ba gida ɗaya za ku zauna ba. Ai idan kina tsoron nan ne ma za ta na ci gaba da tsorata ki. Nana jin Jamil kawai take amma jiya sam ba ta rintsa ba. Ita ma don ba ƙaramin tsorata ta yi ba. Da ta ga Nimra na kiranta don bacci bai ɗauke ta ba da wuri saboda tunanin irin rayuwar da za ta yi da Jamil da take bala'in jin tsoronsa. Don yadda yake neman cinye ta san idan har ta tare ba zai mata da sauƙi ba. Fargabar ma tarewar kawai take ga Nimra da take tunanin wane mataki za ta ɗauka a kanta idan ta gano ita ce wacce Jamil ya aura. Tana cikin wannan
tunanin da bata san tsawon lokacin da ta ɗauka a haka ba, kiran Nimra ya shigo wayarta. Har ta kashe wayar bata iya bacci ba don ta san haka kawai ba za ta kira ta da tsakar dare ba idan har ba labari ta ji ba. Inda jiki na rawa ta sake ɗaukar wayar ta kunna don ta kira Jamil ta tambaye shi, sai dai ko da ta kira a kashe ta ji wayar, inda ta masa text ta sake kashe wayar. Bata yi wani baccin kirki ba har aka kira sallah asuba ta tashi ta yi sallah, tana kan sallah ya kiran Jamil ya shigo wayarta. Haka ya rinƙa jinta da hira yana faɗa mata yadda ya matsa Asabar ta yi, maganganun da yake faɗa mata da suke sa ta faɗuwar gaba ya sa ta kashe wayarta. Jamil kuwa cikin nishaɗi ya wuni a ranar don bayan ya karya suka ɗan taɓa hira da Hajiya Rabi'a yake faɗa mata yadda Nimra ta kira shi a haukace har da kukanta, inda Hajiya Rabi'a ta saki murmushi tana kishiya wasa ce, ai dole hankalinta ya ɗaga, wallahi yanzu za ta shiga hankalinta, har ga Allah ban so aka mata kishiya ba amma ba ta jin magana, ba kalar shawarar da wa'azin da ban mata ba, duk bata ji ba, to gashi dai ta jawo kanta an yi mata kishiyar. Kar ka yi mamaki tana hanya yanzu haka. Jamil ya ce, ai ni da na san ƙarin auren nan zai saka ta shiga hankalinta wallahi da tuni na ƙara Hajiya. Na san idan ta san Nana na aura sai ta kusan haukacewa. Hajiya ta ce, to ai ita ta jawo. Son jikin bala'i ya sa ta sakarwa 'yar aiki ragamar komai, ba dole ka ji ta kwanta ma ba. Ji yadda Nana ke ɗawainiya da Jasim, ko ita ta haife shi. Sai haka ni dai ina sake baka shawara ka zama adali a tsakaninsu. Kar ka taɓa karkata ga ɗaya. Yanzu komai Nimra za ta yi, ka haƙuri za ka yi da ita. Kama lallaɓa ta, don kar ta ji kamar don ka ƙara aure kake son wulaƙanta ta. Jamil ya ce, insha Allah Hajiya ba zan wulaƙanta ta ba. Da haka ya baro gidan bai zame ko ina ba sai gidan da Nana za ta tare. Don masu phonitex ɗin sun kira shi akan suna gidan. Murmushi kawai ya ringa yi da ya ga yadda gidan ya yi bala'in kyau da ake zuba kayan gidan. Shimfiɗa ne kawai ba a yi wa gadon ba, an sa labule, ji yake dama Nana ta tare a yau. Tunda suka yi waya da safe ta kashe wayarta kamar ya je gidan haka ya ringa ji a ransa. Ya san dai yau za a kai ta gidan Anty Mina akan gyaran jikin da ya ji suna faɗa, shi kan bai ga abin da za a gyara a jikin Nana da yake jin salubus ba. Zai so a ce shi zai ɗauko ta, da sai ya kawo ta nan ya ɗan rage zafi kafin ya kai ta gidan Anty Mina. Nimra ko da suka iso Bauchi ta ɗauka Hindu gidanta za ta wuce, sai ta ga ta ce za ta bi ta gidanta don ita ma ta san halin da ake ciki. Ta san yanzu ba za ta samu Jamil a gida ba, dama hakan ta fi so, yadda za ta shirya da kyau kafin ya dawo. Tunda ta iso garin Bauchin take jin zazzaɓi da azabar faɗuwar gaba. Suna isowa gidan ta hau bugawa da ƙarfi don haushin Nana take ji sosai da ta kashe mata waya jiya, yadda take jin zuciyarta tana arba da ita za ta rufe ta da duka. Sai dai duk uban bugun da take bata zo ta buɗe ba, inda Hindu da ta fi Nimra matsuwa a buɗe ta ce, anya akwai mutum a gidan nan kuwa? Nimra ta ce, ai kuwa shegiyar yarinyar nan ba ta nan, sai yanzu na ga ashe kulle gidan aka yi, ko ina ta je? Don ubanta bari na kira ta a waya, wallahi sai na ci mutuncin yarinyar nan. Nimra ta ɗauko wayarta a jaka ta hau kiran layin Nana, inda ta ji layin a kashe. Ta ɗago cikin tsananin ɓacin rai tana, kin ga wayarta a kashe, ina ta je ta kulle min gida? Hindu ta ce, ƙila wani uzurin ne ya fitar da ita, ba ki da wani mukullin? Nimra jaka ta hau birkitawa, da ƙyar ta samu mukullin ta buɗe gidan, ta ringa ayyana yadda za ta ci uban Nana. Suka shiga ciki. Gidan fes yake, a falo ta so su zauna, sai Hindu ta nuna mata tana son shiga banɗaki don tana son ta watsa ruwa ga yunwa tana ji.
Haka suka shiga ɗakinta sai da Hindu ta shiga banɗaki ta fito ta shiga kicin don ta ɗora wa Hindu indomi don ita kan ba za ta iya cin abinci ba. Yadda ta ga kicin ɗin ya sa ta san kamar an kwana biyu ba a yi girki.